jan hula ta ci wata yau. To wai بسم الله ni ba a zaune da abu mu zo da janja na wurin kai na ana iya dora ai ok tamai Riga da kuɗi muna Allah ɗin da kai kuma da kyau. Ni ma za a sata. Okay. Gaskiya. Gaskiya. Ɗan zagayo ba, zagayo ta ba, kawo. Akwai guda. An ce a kawo, an ce a kawo. Excellency ni ma ina son hular. Sai idan abin da ɗan sai a ba wani Our foundation is also presentation His Excellency.